Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa barkam da sake saduwa a yau a sabon bidiyo. Sannan a yau kamar da kuka gani a title din wannan bidiyon, wannan application din ya fi WhatsApp. Wannan application din gaskiya ne ya fi WhatsApp amfani, kuma ya fi WhatsApp abubuwa waɗanda kusan mutane suna buƙatar su amma kuma WhatsApp ba shi da su. Sannan wannan application din ya zo da waɗannan abubuwan. Sannan kuma wannan application din shi ma ana amfani da shi ne kamar WhatsApp, kamar yadda ake buɗe WhatsApp shi ma haka ake buɗe shi da number waya. Kawai kana yin verified zaka shiga ka ɗan sassaita wasu abubuwa. Shi ma wannan application ɗin haka yake kamar yadda ake saita WhatsApp, amma kuma abubuwa da dama wanda WhatsApp baya yi to wannan application ɗin yana yi. Yanzu misali bari in baku waɗansu 'yan dalilai da za ku gane cewa lallai wannan application ɗin ya fi WhatsApp. Yanzu wannan application din zai baka damar irin kai searching din mutum a ko ina yake, kawai kana yin searching din sunan shi za ka gan shi, sannan kuma za ka yi chatting da shi. Sabanin WhatsApp shi kuma ba zai baka damar kai searching din mutum ba sai idan kana da number sa sannan kai chatting da shi. Abu na biyu, shi wannan application din yana ɓoye number mutum ta yadda za a yi ka ga number mutum sai dai in shi ya baka. Amma sabanin WhatsApp shi kuma idan kuna chatting da mutum, kawai da kun haɗu da mutum a group kai tsaye za ka samu number shi, sannan kuma za ka iya amfani da number shi a ko'ina. Abu na uku kuma sai irin secret chat. Wannan application din zai baka damar kai secret chat kamar yadda ake yi a messenger na Facebook, wanda irin za ka saita ne kawai kuna yin chatting da abokinka, bayan wasu 'yan sakonni kawai zai goge kanshi. Sabanin WhatsApp baya yin wannan abun, sai dai bayan sati ɗaya. Kaga ko duk wanda zai bibi wannan ɗinka bayan sati ɗaya ai ya gama ganin komai. Abu na hudu sai group messages. A duk lokacin da ka shiga group a WhatsApp kai tsaye kawai sai dai chatting din da aka yi kananan ne zaka iya gani, amma kuma sabanin wannan application din shi kuma abin da ya zo da shi shine idan ka shiga group, a ranar da ka shiga group din zaka ga duk wasu tsofaffin chatting da aka yi a baya tun da aka bude group din har zuwa lokacin da ka shiga group din, domin zaka iya gano cewa wannan group din ya dace da kai ko a'a. Amma sabanin shi WhatsApp, shi bai baka damar ka ga duk wani chatting da aka yi sanda baka nan ba, sai dai ka ga wanda aka yi kananan. Abu na hudu kuma shine channel. A cikin wannan application din zaka iya bude channel, sannan kake dora abubuwa iya kai kaɗai akan wannan channel din, sannan kuma duk wanda ya searching din wannan channel din zai ga channel din, sannan kuma ya shiga ya joinin, yake ganin abubuwan da kake dorawa. Sabanin WhatsApp shi kuma iya kawai group ne za a iya budewa a ciki, daga iya account ɗinka sai dai kawai ku bude group kuke chatting a ciki. Kun ga ko a iya nan na tsaya kun tabbata da cewa wannan application ɗin ya fi WhatsApp. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je in nuna muku wannan wani application ne kuma ya ake amfani da shi. Amma kafin nan ina roƙonka, idan kai sabo ne a nan ko kuma ka manta baka danna mana alamar subscribe ba, ina roƙonka da ka danna mana subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka sai da ka danna mai like, sannan ka yi shi ga 'yan uwa domin kowa amfana. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu fara bidiyon. Da farko dai wannan shine application ɗinmu, kuma suna application ɗin Telegram. A jikinsa kawai zaka zo ka sa number ka ne. Da farko zaka zaɓi country ɗinka. Muna taɓa nan zai ba mu dama mu nemo ƙasa, ga dukkanin ƙasashe nan. Kawai zaka nemo ƙasar ka. Yanzu bari nemo Nigeria. Kawai ga Nigeria nan ina taɓawa, kawai kun ga ya bani code ɗin ƙasa ta. Kawai zan sa number ta ne, bari in sa number ta. Kawai sai in yi next. Ina next kawai kun ga inda suka kawo ni za su ce min za su turo min code, in yi pasting din code din a nan. To yanzu sun riga sun turo min code din, bari in yi copy din shi in yi pasting din shi a nan. Kawai ina dannewa
sai in yi paste ɗin code ɗin da suka turo min a nan. Kawai ina yin pasting ɗin shi sai in yi gaba. Kawai za su tambaye ni in sa first name da last name, kawai sai in rubuta. Kawai ina rubuta nan ɓangaren hagu ga alama nan za su bani dama in zaɓi hoto in ɗora a kai. Kawai gashi nan ga hoton nan zan iya zaɓar abubuwa daban-daban. Yanzu misali zan iya caccanza mai kaloli haka, zan iya yin zane a jiki, duk yanda dai za ka iya yin editing ɗin hoto kafin ka ɗora. Saɓanin shi WhatsApp ma bai baka damar ka yi editing ɗin hoto kafin ka ɗora shi. Kawai idan ka riga ka yi editing ɗin shi shikenan. Za ka iya yin rubutu, za ka iya ɗora sticker, za ka iya yin komai. Kawai kana gamawa sai ka yi don, sai ka taɓa good ɗin nan. Kawai kana yin good ɗin nan za ka ga hoton ya hau. Kawai sai ka taɓa wannan alamar arrow ɗin nan da ta nuna dama kuma ta ɓangaren daman nan. Kawai kana taɓa kai tsaye za ta kawo ka cikin Telegram, za ta nuna ma duk wani hotuna naka waɗanda masu su suke Instagram, Telegram. Kawai za ka iya zaɓar wanda kake son kai chatting da shi cikin sauƙi. Sannan kuma duk wani abu da za ka yi a cikin Telegram yana da sauƙi fiye da WhatsApp. To yan uwa, duka dai nan ne ƙarshen bidiyon namu. Da fatan bidiyon na ya burge ku, kar da ku manta da yi mana subscribe. Sannan idan bidiyon na ya burge ku sai ku danna mai like, sannan ku share ga yan uwa domin kowa ya amfana. Ayan nake cewa wassalamu alaikum.